Hello viewers, my name is Ibrahim, I'm CMC. Barkamu da sati zan ce ko? Alright, so ya kuke da fatan kowa na da lafiya. Ina cin abinci, so idean ya zo mun da shi in video ne, in magana a kai. So ina ganin daɗin abincin da nake ci ne ya sa kwakwalwa na yayi wannan tunanin yayi wannan butin din. So well, na san masu kallo suna tunanin wannan irin abinci ne kai. Well, zan yi cewa this is the best abinci da na taɓa dafawa kuma ya yi daɗi sosai, in the sense that akwai 'yan mata da ya kunce mata ko da yawa ba za su iya dafa yadda na dafa wannan abincin ba. Kuna so ku san komai? Fa kar nuna muku ku ji kar ku ji kunya fa ku ji to shikenan. Alright, ba na bani indomie ne. Alright, well, don't mind me. So abin da fara shi ina so zan magana akan kishiya ko ba ka ba, that is akan aure kenan. Sai kuma ina so a haɗe ina so magana akan kishiya, aihuwan yara da kuma irin abubuwa da kamar irin asiri haka dai na mata related to that dai, duk dai abubuwa da ya shafi al'ummar mu haka dai. Amma wannan ina so in view ina ne, ra'ayi na ne wannan nake so in magana akai ba. So kamar da kuka sani kishiya dai mun ce is like kana da mata kana so decide to like ka ƙara aure, that is kamar mata ɗaya mata biyu zuwa mata uku mata huɗu ko ba ka ba. So wasu suna da ra'ayin son auren mace ɗaya ne kawai, ba kawai just mata ɗaya saboda ba sa son wani problem, ba sa son damuwa. Wasu kuma za su ce suna so su yi biyu, wasu kuma za su ce suna so su yi uku. Amma sanin kanmu ne duk mutumin da ya auri mace ɗaya ya ƙara biyu don har yayi uku, to akwai mamakin cewa zai yi hudu. In kuma ya ɗaya, to ba lallai ce zai iya yin na biyu ba, wasu suna yi na biyu wasu kuma suna yin na uku. So wasu kuma idan suka yi aure, in kama abokan shi duka gabaki ɗaya suna da mata biyu, clique ɗinsu, some clique of friends suna da mata biyu, sai ka ji kai wani da Allah kai ka ƙara mata mana, irin su daga nan kuma zai developing interest. So za ku ga matan shi ma irin daga duk abokanayen shi duk kowa na da mata biyu. Ba ta so in ya jima a waje bai dawo, in ya ce mata da su wani ne, za ta ce ni mai gida fa bana so kana zama sosai kana jima a wajen, saboda mene ita tunanin ta duk lokacin da suke tare za su dinga sa mishi ra'ayin ya ƙara mata, to hankalinta baya kwanciya, ba ta kuma son wannan abokanayen ko kuma su dinga yawan zuwa gidan abokan shi kenan, ba ta son su saboda tana tunani kullum tana fargaba cewa za ka mata kishiya. Mata da yawa ba sa son maganin kishiya, daga zarar ka fara maganin kishiya magana ya kare. Sorry, 1 minute, bari nan sa loma ɗaya, bari rufe baki na kar ku ga yadda nake loma. Adama alright, so a ra'ayina akan maganar kishiya gaskiya ba zan boye muku ba. Kar ta ji ni ta ce za ta yanka ni. Alright, so okay, bari zan faɗa. So gaskiya har ga Allah ra'ayina ko ina son mata biyu. Don da ba ma mata biyu nake so, mata huɗu nake so, saboda ni gaskiya ina son ga ina da family, big family, babba fa yawa. So ina son ga ina da irin big family in nan. Ra'ayina da in yi mata ɗaya biyu uku har huɗu. So along the line ra'ayina ya canja due to yanayin rayuwa, saboda maybe in kana so kai kama mata, in kana da niyyar ka aure mata biyu, sai ka zo ka ga mutum da yake da mata biyu, kaga irin matsalan da ake samu a gidan shi kuma irin ta sanadiyar mata, ko ba ka ba, to sai ka ga abin ya fita a ranka. To
So that is inda maganar sihiri ko wance asiri ya shigo, saboda yawanci idan kuka samu a cikin gida za ku ga mata biyu, ɗaya ku samu ɗaya dole tana shige-shige ko kuma duka biyu suna shige-shige, ko kuma dai ɗaya dai ya zamto ta shige-shige don ta musguna ma ɗayan saboda mijin ya dinga walakanta ɗayan. Wani abu ne wanda mun riga mun sani is happening in our society na Najeriya gabaki ɗaya, al'umma ma malam Bahaushe ba ma al'umman Bahaushe ba gabaki ɗaya, initially aka ce Africa. So wannan abubuwan yana kasancewa. So saboda zafin kishin su kuga mace ta fara shige-shige, ta fara zuwa wurin malamai, saboda bokaye ne ba dan ce malamai ba so ta fara shiga saboda hankalin kai dawo kanta ya tashi daga kan uwar gidan, ko kuma uwar gidan ya tashi daga kan amarya. So it depends yanayin wanda kake so. Irin wannan abin ya sa sai na ji kawai bana ma sha'awan in yi mata hudu, amma along the line yanzu ra'ayina ya dawo fa. So ba lalle in ce zan ina son mata hudu ba, but gaskiya definitely mata biyu. Shi yasa to dan duk matan da zan aura ta sa shi a zuciyarta cewa kai wani zai ƙara aure. Ban ce miki zan ƙara aure ba, bai zama lalle a ce zan ƙara buda, amma mene ki sa shi a zuciyarki. So ni ban ga abin ta da jijiya like irin ya ki sa shi a ranki irin ba ki expecting namiji ba zai ƙara mata ba, saboda idan muka duba addini ya bamu right cewa za mu aure mata hudu ko ba ka ba. So dan me yasa zaki daga hankalinki? Wasu ma sai ka samu suna da irin like a gidansu ba mata ɗaya bane, ba mahaifiyarsu bane kadai a gidan, irin mata biyu ne ko mata ko mata hudu. To kin taso a gidan ku kin ga babanki ma ya aure mata biyu, so me na daga hankalinki kice ke ba za a kara miki ba? Ni abu ma da yake bani. So wannan dai ina son in view ina like ra'ayina. To gaskiya shine, kuma irin ina faɗa ko da zan je neman aure wurin mace ba irin wannan zakin bakin irin Sadiya aiki kadai ce ba zan kara miki wata ba, ko kuma irin baki shi ya irin lokacin kun san maza idan lokacin da suke neman aure sun yi zakin baki, sama mace zakin baki, ana aure kuma labari ya canja. Mutumin da yake ce ba zai sake aure ba sai ka gan shi ya fara abin nan. Mace kuma ta tabo shi ba ka ci ba ka shisha ba, sai ce aiki san abin kama take yi, Allah ne ya kaddara za a yi haka, ma ba wai ina so bane amma dai laluri ne, bla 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 bla, excuse dai na maza. So no, it's always good just go straight to the point ka faɗa mata, duk da ranta zai ɓaci ba, amma menene ka san yadda zaka sa mata magana. So ni gaskiya ra'ayina ina son more than one wife. So duk matan da zan aura ta shirya ta sashi a back of her mind there's possibility zan ƙara aure, possibility ma yafi yawa. So then ra'ayi akan yara, wasu za ku ga suna ce sun fi so irin, sai ka ga mutum tun ma baka yi auren, mutum ma baka aihu ba, sai ka ji mutum yana ce ni yara uku ko zan haifa, zan haifi mata biyu namiji daya, ko in haifi maza biyu na mace daya, ko kuma yara biyar. So mun ji kana so ka haifi yara uku ko yara biyar, ko ba ka ba, ko kina so ki haifi yara uku ko kina so ki haifi dai how sure kina da garanti, ko kai kana da garanti cewa matanka ko ke kina da garanti cewa za ki haifi yaro daya? Kana da garanti ko kina da garanti za ma ki haifi yara daya? Akwai mutane da yawa wanda har yanzu ba su taɓa haihuwa ba. Kana da wannan a mind ɗinka? So ni to me wannan irin tunanin, ko kuma irin a ce wai ba zan haihu ba, kawai Allah ya bani yara masu albarka, Allah ya sa su a hanya na musulunci, ya tafarkin addinin musulunci. Allah ya bani yara ko nawa ne, Allah ya sa musu albarka, kawai Allah shi zai gore mun abin da zan ciyar da su, ko ba ka ba? So ni dama ina son yara da yawa, don to me gaskiya ka taso inda Allah ya baka rufin asiri irin ka rufu, Allah ya rufa ma asiri sosai, kana da dukiya sosai, ban ga amfanin gina katon gida ba yara da yawa ba, sai ka zo ka samu gida ka ga yaro ɗaya biyu uku, haba for what? Ai ba dan ji daɗin kuɗin mama ni in gani da yara da yawa irin ya ka gani irin ga sunan da yawa innan tututu
mana mai iyali sunoni mai alhaji mai jama'a. So to me it's better mutum ya yi wannan ra'ayi na ne dai. Others wasu ma ba sa son yara da yawa, so amma baka da garanti cewa za ka haifi yaro ko ɗaya, so kai ka addu'a Allah baka yara masu albarka. Yeah, shine. And related to harkan asiri na mata masu special, ok na yi magana wanda da ka sana zuwa wurin bokaye saboda a musgunta ma maybe ko uwar gidan ko kuma amaryan ko kuma mijin ya ji baya son ɗaya daga cikinsu, ko kuma dukansu kowa na ma kowa, which is very wrong. Shiga malamai barin da yana using wordin malamai, shiga bokaye addini ce ma haramun ne, bai da kyau. So I don't think it's a very good idea a ce kina shiga malamai bokaye. Na saba da wordin using malamai saboda haka suke cewa sai suna cewa malamai ba wasu malamai. So yeah, ba kyau. To Allah dai ya rufa mana asiri, Allah ya sa kuma mu gani. So wadda take kallo na ta jawo shi ta ce gaji wannan dinnan shi fa yana so ya ƙara mata dinnan, wallahi ba zan iya dating ɗinka ba, ba ki hakuri, ba in na karzo man ba kawai. I'm just telling you my mind ne, ina faɗan zuciya na ne. I'm just a straightforward person, so it's better mutum ba wani kwana-kwana ka ta mamace ƙarya. An wuce wani lokacin da ka zo kana ta wani ƙarya abin da ka san cewa ba za ka yi ba tun farko ma kar ka fara. So wasu na san ba sa iya faɗa, wasu kuma za su iya. So ni da ra'ayina kenan akan wannan. Let's mu dace. So just video ne kawai ina zaune da ci abinci na cikin bari in magana akai saboda abin da ya zo mai na kenan. Ka comment ɗinku, ku drop in comment ɗinku, and I wish you good luck masu rubuta exam, because na sa akwai schools da wasu sun fara jarabawa. So Allah ba ku sa'a, wasu kuma maybe they are about to graduate, suna final semester sun su like final everything. So Allah ba ku sa'a. And masu kasuwanci cikin some of my friends akwai na sani wanda suke sana'a, suke business, kuma Allah buɗa muku kasuwancin ku, Allah kuma ba ku sa'a. Then others, everyone dai Allah biya mana bukatunmu. So video ina kenan ne, just simple, straightforward. Kuma drop in comments ɗinku, in ji ra'ayinku. Mata na san da yawan ku za ku ce ba kwa san kishiya, I know. So kuma menene ku drop in comments ɗinku still. So maza kuma wasu su ma za su ce ba sa so su ƙara, ba sa son mata biyu kuma mata uku, kuma menene kuma still ku drop ra'ayinku, ina son ji ɗinku. So thank you very much and I really appreciate it.